Huwag na subscribe sa nang kutan na duman sa amin sa kwanong. Bukatu na suke tafiya idan har na dauko yau ga kina tashi ba dadi wata damuwa ce ta sauko kai ne kadai maganin ta ka taimaka Allah ahadu ya wuya akwai dadi mai nema ba zai ki samu ba ta tabbata wata rana da ni da na Salati mai tafiyar da sanki da dadi kun wanda san shi yake sa ai ta zaba mutum yayi ta dadi Salatin ya dinga cewa Muhammadu wa Ahmadu muradi Allah ga sa alihi wa sahabati domin Ahmadu Barka zuguwati Barka safuhun anizalati Kairul anama akambati Ya mamba udaraja Tigarika na zuhi na taga sauti Watadamu wati rasulu katuba Mingita mahamudu Ya uya akwaidadi maine baba zaigi samu Sayyati Rasulallah ban san mai zana furta bana ganka ya siratallah ga zuciya tana faman suka na gare ka nurullah kuka take ta mazuburin daga kai ka zo ku hadu ayyo ya Rasulallah Bazayar rasa ba domin abinda ka sorarti ke maka bazaya daina ba banda ga ta imamu maganar ka gaskiya ne duk halittawa ke da wannan matsayin ne wallahi babu shi daya ne wake nan mai mutunci dan mutunci jikan mutunci angon mutunci baban mutunci sirkin mutunci kakan mutunci kaso in zo mu hadu a burkusa da haba anisa ba ka shafa nisa ka shafa kusa ka fito kawai mu hadu ya masoyin ubangiji na hakika wallahi ina son ka me zan fada ne in burge ka kaunar ka muke babu shakka ga zuciyar mu ta dama akan ka idanuwan mu na budar kallon ka wayyo masoyi na hakika burin mu maga wushiryar ka wayyo masoyi na hakika burin mu maga murmushin ka wayyo masoyi na hakika burin mu maga asinin wajahin ka ya rasulullahi ka shafa nisa ka shafa kusa ka zo kawai mu hadu sahibul abarari muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam eh zan fada kalamai sun nauyaya min kuma lokacin nan kuma ga hijabi ya zo ya rufe ka na rasa ka sa'in nan
nishadantar da ni lokacin nan ban ganka ba na sani amma wata rana za mu haɗu ya wuya akwai dadi mai nema ba zai ki samu ba na tabbata wata rana da ni da Shekin fitar da hasken nan Na yi zaton san ga gashin nan Da ya sauka har a bayan nan Ya ashkala ashkala yanke hijabin da ke tsakanin nan Daga hancin ka zan kaɗe ɗan nan Kiran Allah Ahadu Ka hawaye cikin idanuna Shaukin yaban ka sa'inna Aishi ne yake ta dukana Salatin ka lokacin nan Shi ya zamo yake rarashina Ya taha daure ka wanke maraicina Kawai mu haɗu Ya wuya akwai dadi mai nema ba zai ki samu ya ta damuna ina tuno da ban kallu shiryar nan ba ya muradina mai yin murmushin da ke hura zunubin cikin zuciyana ba walwala sai a sanda na ambaci shugaba Mahamud Allah sarki abokina ka caza ni nima Ali S kaura na cazu iya wuya akwai dadi kowace cuta tana da magani ya rasulullahi kullun ina cikin juyayi da na tuno ka zan ji sanyi ya shugaba kai mini buya ya jagaba gani a baya ka taimaka min a bani hanya na ganka zuciyata ta bar hawaye ya anjanal ainaini ya ashkala ya ajaja anjala mudawwar wajhi muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Fatima tun zara usanyin gidanka ya dahana zo da Alisa dauki an gogurin diyarka ya dahagani nan ni da Hassan da Hussein duk jikokinka ya dahadan yadda kake agun suka taimaka mu a hadu ya wuya akwai dadi mai nema ba zai ki samu salatinka kun sakirin masu kurin wanda ka gayyace shi fadarka Allah salatinka sa ahali na gidansa duka sadaka salatin ya dinga kai godiya ga sayyadi Ahmad Kagara ce a shirya ni da ni da duk tawagar mu ka duje mu muna cikin rauni ka karbi duk zuciyar da ta darsa tana san ka ku a tunani ta gwaya ne mahaifa ta gare na idan ka zo mu haɗu ya wuya akwai dadi mai ne